masoyana suna yaban manzon Allah. Ai ba dare kuma ba rana, ai ba dare kuma ba rana. Mu zauna kannina, waƙar kuna yo muku launi cikin yabo na ma'aikina. Ga tambaya zan yi ba amsa, ku ba da amsa kannina, ku ba da amsa kannina. Ku ba na amsa kuna jina. Yayana Annabi guda bakwai, waraya kan yake zance na. Abdullahi, Ibrahim, Kasim da Zainabu kuci zance na. Rukayya sai Ummul Kulsum, sai Fatima babban suna, sai Fatima babban suna. Ce karama ku ba da amsa kannina. Ai Fatima ita ce karama, waraya kan yake mai jina. Maman Hassan da Husainu kuji, Allah ya ba ta uwa nana. Da Zainabun sai kuma Muslim, Allah ya kara miki girma, Allah ya kara girma. Yan makaranta yi murna, kowa da kowa ya yi murna, muna yabo ga ma'aikina. Lallai kuna so mi wasa, ku tashi lallai dan yara. Cikin yabon manzon Allah, yau zan faranta muku yara. Kowa ya miƙe mi murna, cikin yabo na ma'aikina. Allahu ya yi muku albarka, dan arziki na ma'aikina, dan arziki na ma'aikina. Alifun Allah ba baitullah ta tauba, sa salamun jin janna. Hadis
Husainu